Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da zuwa wannan channel mai albarka wato Y.M.D Online TV. Har kullum dai kamar yadda kuka sani mun saba kawo muku bidiyoyi musamman abun da ya shafi samun kuɗi online, wato yadda zaka samu kuɗi da wayarka ka tura shi account bank naka ko kuma wata exchanger ta cryptocurrency. To yau ma muna ɗauke da wani application ta yadda zaka bi ka register da wannan application ɗin. Idan ka register zaka register kyauta ne, sannan kuma za su baka kyautan kuɗi kimanin dala 500 wanda zaka iya amfani da shi robot ya maka trading. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci mu shiga cikin bidiyon. Gashi nan kamar haka za ku ga yadda za a yi register da shi. Idan ka yi register da shi zaka je ka fara amfani da shi domin kai ma ka mallaki naka. Gashi nan kamar haka mun danna link ɗin, gashi nan yana satin zai buɗe wannan. Idan ya buɗe wuri kamar haka gashi nan yadda zai buɗe maka, yadda zaka sa number wayarka. Da zarar ka sa number wayarka ga wuri nan yadda kake gani kamar haka zai gwada maka ma'ana invitation code kenan. To invitation code ba ruwanka da shi, ba ruwanka da magana invitation code, domin zai bayyana maka ne a daidai gurin da yake zama ɗin na wanda ya turo maka. Kai tsaye dai kai dai number wayarka zaka saka. Gashi nan muna sa number wayar mu kamar haka. Bayan ka gama sa number wayarka completely zaka sauko ƙasa. Idan ka ja shi kana zuwa zaka ga next step. Next step zaka shiga, zaka taɓa. Kana taɓa next step zai log in. Idan ka taɓa shi kamar haka gashi nan zai buɗe maka, zai baka inda za a turo maka code ta wannan number waya da ka sa ɗin nan. Ta nan za su turo maka code ɗin. Idan ka ɗan jira za ka ga code ɗin ya shigo maka. Idan dai har line da kai register ɗin yana kan waya ɗin, kar ku manta kuma kar ka je ka register line da baya kan waya ɗin. Gashi nan za ka yi copy. Idan ka yi copy za ka yi pasting a wannan gurin. Da zaran ka yi pasting nambobin za su fita kamar haka. Suna fita maka za ka tafi next step har yanzu. Yauwa da ka shiga, kana shiga zai buɗe maka haka. Ma'ana ina register ka ta kammala kenan. Bari register kai da saura. Daga nan zai buɗe maka inda za ka je ka saka abun nan, inda za ka je ka saka password. Zai buɗe maka inda za ka je ka saka password naka. Gashi nan kamar haka. Yadda in ka zo za ka sa password naka, za ka iya sa password mai ƙarfi ko kuma ka sa password dai guda 6 da ake buƙatar. Ka sa password guda 6 shine. Idan kuma kana da wani password da kake sa mai ƙarfi irin wanda ake combination ɗin nan to shine. Yanzu gashi nan mu za mu sa kamar haka. Duk abu ɗaya ne za ka sa, da first password ɗin nan da confirmation password ɗin nan abu ɗaya duka za ka saka. Shine gashi nan kamar haka inda za mu saka password. Yanzu dai za mu sa password namu mu tafi. Gashi nan mun saka already. Za ka tafi next step bayan ka saka password naka. Gashi nan yana buɗe mana kamar haka. Idan dai ya buɗe gashi nan mun taɓa yana searching kamar haka. Yana searching. Yawa mu ɗan jira kaɗan, ina da matsalar network ne. Yawa gashi nan ya gwada run successfully kenan. Rijistan ka ta riga ta kammalu. Gashi nan yanzu kamar haka ya buɗe maka. Gashi nan to yadda ya buɗe maka nan yawanci zaka tarar mutane idan sun yi rijistan application suna iya manta da password nasu in sun zo shiga su sake sawa. To domin gudun haka gashi nan zai baka, za ka yi saving. In kai saving ya yi saving akan email ɗinka kenan. Duk lokacin da ka zo shiga wannan website ɗin to kai tsaye kawai ba sai ka sake sa email naka da password da ka saka ba. Already email naka ya riga ya saving ɗinsa. To gashi nan kamar haka mu ci gaba. Gashi nan in ka duba gashi nan za ka taɓa one day this thing, one day something day like this. Gashi nan kamar haka nan za ka yi clicking a wurin ɗin. Da zarar ka yi clicking kana danna shi. Gashi nan za mu taɓa namu kamar haka. Network ne yake ɗan abun nan. Gashi nan kamar haka. Yauwa zan taɓa kan shi. Gashi nan kamar haka. Gashi nan dai kamar haka. Mu je dai. Yauwa network ne ya ɗan mana abun nan. Ya ɗan mana abun nan. Yawa gashi nan ka ga balance ɗin. Idan ka duba already gashi nan an baka dala 500. To yadda aka baka dala 500 ɗin nan password ɗinka ne ya riga ya bayyana yadda ka abun nan. To za ka taɓa kan nan inda aka sa all ɗin nan kuna gani. Inda za ka taɓa all a wurin ɗin. Idan ka taɓa all gashi nan kamar haka za mu taɓa namu. Da zarar ka taɓa shi kana taɓa all ɗin nan gashi nan network ne yake ɗan mun nauyi a inda nake famar ɗaukan shi wannan video ɗin. Shi yasa kuka ga abun ɗin yana ɗan yin delay wani lokaci. Yawwa gashi nan kamar haka idan taɓa all ɗin nan 500 ɗin an ɗauko ta daga nan an dawo da ita nan. To kana zuwa za ka taɓa confirm ɗin nan. Confirm.
da ka zarar kana zuwa idan dai ka taɓa confirm, gashi nan kamar haka mun taɓa namu yana tafiya, gashi nan kamar haka, yawwa ya tafi. To yana tafiya nan ya kawo daidai kan trading center ne. Already an riga an cire wancan dala 500 ɗin, robot zai maka trading da shi kenan, wadda kyauta ne wannan website ɗin. Idan ka register da shi an baka dala 500 ɗin, za ka yi amfani da ita, robot ya maka trading na 24 hours, sannan za a baka dala 4 da wani abu. Minimum withdraw za ka, in ka tara dala 20 za ka yi withdraw kayanka successfully, ka tura shi zuwa exchange ka ta wallet, ta cryptocurrency, ko kuma ka tura shi zuwa bank account naka kai tsaye domin ka cire kuɗinka. Shine. To kar mu yi wasa yan uwa da wannan abun nan din, mu rinka amfani da wayoyinmu ba dan komai ba sai dan mu rinka samun kuɗin shiga da ita. Kar mu cire kuɗi da tsada mu sai waya, amma kuma ya zama ba mu da aiki sai kalle-kallen banza da wofi, musamman ka shiga wannan shafi ka shiga wannan shafi kawai ka ga abin da zai nishaɗantar da kai kawai. To ya kamata mu rinka amfani da wayoyinmu ba dan komai ba dan mu ma ta zama mana ta zama mana hanyar kuɗin shiga. Shine. Gashi nan kamar haka za mu ci gaba da bidiyo ɗinmu kamar haka. Gashi nan ba haka ba, yawwa nan inda zan buɗe team group namu kenan. Ma'ana in ka gayyaci mutum ga inda za ka ga abun nashi yadda nan ya buɗe mun haka. To nan gashi nan ka za ka ga mutum ɗaya nan, ma'ana ni da aka gayyata ne, wanda ya gayyace ni da ni a wurin ɗin, saboda ban gayyaci mutum ko ɗaya ba. Shine, ko mutum ɗaya ban gayyata ba. To amma ka gayyata za ka gani mutum anan, za ka gani a wannan gurin, za ka ga adadin yawan mutanen da ka gayyata. Shine, za ka gan su a wannan gurin ɗin. Sannan ga yadda za ka bi, ka je ka kai kwafi referral link naka. Bayan ka kwafi referral link naka, za ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki da dai duk dai inda dai ka so shi harka da inda dai kake amfani da media, za ka tuttura domin jama'a su rijista da shi, su amfana, kuma referral su taru a ƙasanka domin ka tara dalaka 20 ka yi withdraw zuwa inda kake so. Kai tsaye mu ci gaba da wannan bidiyo ɗin. Gashi nan kamar haka mun dawo fiskan abun nan. To nan za mu tafi kan dashboard namu ne. Gashi nan kamar haka idan kuka sa ido, yawwa gashi nan dashboard nawa ya buɗe mun. Gashi nan idan ka duba ga dala ta 500 wacce aka bani. Idan ka duba ga ta nan, yawwa nan kuma code abun nan ne, referral code ɗin nan ne, wadda in ka zo ka za ka yi share na link ɗinka, za ka iya kwafansa. Amma ba kwafa da in already ka riga ka kwafi link ɗin, to ya wadatar. Shine. Sannan kar ku manta, zan ajiye muku link na wannan website ɗin a description na wannan bidiyo ɗin domin ku yi rijista kowa ya amfana da shi. Yawwa shine. To gashi nan dai kamar haka nan inda kuke gani, kamar inda za ka ga team naka, da inda dai za ka ga da yaren da kake da bukata da dai sauransu, da su dai referral dai. Nan kuma customer service ne, idan dai kana so za ka yi magana da customer service direct, idan ka taɓa wannan guri da kake gani mai ɗan alaman bakin nan, to zai kai ka gurin customer service domin ka yi magana da su. Kuma suna kula da al'umma 100% yadda ya kamata dai. Gashi nan da sauransu dai. Yawwa. Haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai a wani bidiyo na gaba idan Allah ya haɗa mu. Kar ku manta ku mana share ɗin bidiyon mu.